Barsad ya kawo mishi wawan mangari a wuya. Cikin zafin nama Insam mai sunkuya, hannun Barsad ya doke iska. Nan take suka kace mai da azababban fada. Ya zama da cewa Barsad na kaiwa Insam naushi da bugu hannu da kafa. Shi ma kuma yana karewa hannu da kafa. A duk lokacin da suka hada jiki sai ka ji kamar duwatsu ne suka hadu. Nan fa mamaki ya kama gaba ɗaya fursunoni da dakarun da ke wannan waje. Sai da Insam da Barsad suka shafe kusan dakika 340 suna gwabzawa, amma babu wanda ya samu nasarar mazgawwana inda zai jigata. Ko da suka ga wannan naushi da bugu da suke wa juna babu nasara, sai suka ja da baya, suka yi curko suna kallon juna kamar zakaru. Kowannen su tunani yake tare da mamaki bisa ganin yadda karfin su yake neman zuwa daya. Nan fa suka fara tunanin dabarar da ya kamata su yi domin samun nasara. Kawai sai Barsad da daga hannunsa guda, take wani daga cikin yaran sai jefo masa takobi ya cabe. Ko da ganin haka sai Insam ya daka tsalle daga inda yake tamkar daga cikin baka aka harba kibiya. Yayi wata irin alkafira a sama ya fusgo kulaken waɗansu dakaru guda biyu, sannan ya duro ƙasa bisa kafafunsa yana mai gyara tsayuwa. Gaba ɗaya dakaru da fursunan da ke wannan waje ba su san sanda suka fara tafa Insam ba saboda wannan gagarumar bajinta da yayi. Dole ne Insam ya burge duk wanda ya ga yadda ya iya wurkila jikinsa a sama tamkar mazari. Cikin fushi Barsad da dubi dakarun da fursunonin yana mai daka musu harara. Nan take kowa yayi sauri ya sunkuyar da kansa kasa. Faruwar hakan ke da wuya sai Barsad ya rugo izuwa kan Insam yana mai kwarara uban ihu mai matukar firgitarwa. Karar takun sawun kafafunsa suka cika dodon kunne. Ihun nasa ya firgita kowa da ke wannan waje, amma shi Insam ko gezo bai ba. Kawai sai ya kara gyara tsayuwarsa yana jiran isowarsa. Nan take suka rugunsume da sabon azababban yaki mai matukar hadari da ban tsoro. Barsad ya dinga kaiwa Insam sara da suka da takobi. Cikin tsananin zafin nama shi ko Insam ya dinga karewa. A duk lokacin da takobin Barsad ta haɗu da kulaken, sai dai ka ji karar haduwar karafa, sannan tarzatsun wuta yana tashi sakamakon cewar kulaken da karfi aka yi su. Nan fa Barsad ya dage iya karfin sa yana kokarin tafka Insam mummunan sara, amma abu ya gagara. Haka dai suka ci gaba da bakin gumurzu wanda ya dugunzuma hankalin kowa a wajen. Saboda kuskure ɗaya zai iya janyo halakar ɗayansu. Shi ma Insam yana ta kokarin ya gabza Barsad kulaken a fuskarsa ko kuma kansa, amma abu sam ya gagara. Ko da suka shafe kusan dakika 700 a cikin wannan hali, sai suka sauya salon fada suka fara hadawa da kaiwa juna naushi da bugu da hannu da kafa. Sai gashi kowannen su yana amfani da damarsa da hagunsa. Nan fa suka fara hadawa junan su jini da majina, amma kuma kowannen su na iya jure naushi da bugun tamkar jikin su ba na jini da tsoka bane. Da zarar ɗayan su ya faɗi kasa sai a ga ya zumburi ya miƙe an ci gaba da gwabzawa. Ana cikin haka ne gumi ya kai gumi, makaman hannayensu suka zube a ƙasa, suka cakume juna suka ci gaba da kokawa. Su faɗi nan su tashi can suka rinka faɗawa kan tarkace da gine-gine. Idan kan teburi suka faɗa ko kan kujera, sai dai kaga sun ragargaje. Babu abin da ya ɗaure kowa kai face ganin yadda duk girman Barsad akan Insam. Sai gashi karfin su na neman zuwa ɗaya, domin a wannan gumurzu kare jini biri jini ake yi. Kwatsam sai aka ga kowa ya damƙi wuyan kowa. Suka shaƙe junansu, sai gashi idanuwansu sun zazzaro, har numfarfashinsu ya fara ɗaukewa. Tsilim sai aka ga shugaban dakaru, wato Gadaras, ya bayyana a gabansu tamkar aljani. Kawai sai ya kama hannayensu biyu, ya doki wuyan kowannensu akan wata jijiya. Take duk su biyun suka sulale ƙasa sumammu. Faruwar hakan ke da wuya sai Gadaras ya dubi waɗansu dakaru guda 4 da ke tsaye a wajen, sannan ya ɓace bat. Nan take dakarun suka yi wa Insam da Barsad kama suka ɗauke su daga wajen. A lokacin da Barsad da Insam suka farfado daga suman da suka yi, suka tsinci kansu a wajen da aka kawo su. Sai hankulansu suka dugunzuma, ba dan komai ba sai saboda cikin wannan kuntataccen ɗaki aka kawo su aka kulle. Tsananin ɗoyin da ke tashi a ɗakin ya sa Insam ya kama toshe hancinsa. Ko daga nan haka sai Barsad ya bushe da dariyar mugunta ya ce, yaro kenan kai ne baka saba da wannan ɗakin ba, amma ni so 7 ina kwana a nan. Yau ba kai ba bacci, kuma gobe da matsanancin zazzabi za ka fita daga nan. Shi dai Insam ko kallon Barsad bai yi ba, kawai yana kallon ginin ɗakin ne, yana nazarin ta inda zai fita. Da ya kalli ginin da rufin ɗakinsa, sai ga ginin dutse ne wanda ba zai fasu ba. Sai hankalinsa ya tashi, amma da ya dubi tagar ɗakin ƙarama daga sama, sai ga an zuba mata waɗansu sandunan roduna kimanin guda 9. Sai ya murmushi, sai dai kuma babu ta yadda zai iya kaiwa inda wannan taga take sai da taimakon Barsad. Insam ya miƙe tsaye kama kai kawo yana takun da bai wuce 3 ba saboda kankantar ɗakin. Daga can sai ya koma ya zauna ya fuskanci Barsad, ya ce mishi, idan zaka bani haɗin kai ba za mu kwana a wannan ɗakin ba. Sa'ad da Barsad ya ji wannan batu, amma dai ka taɓa samun taɓin hankali ko? Ta yaya za mu iya fita daga cikin wannan daki? Ina mai tabbatar maka da cewa ko giwaye biyu aka kulle a wannan dakin ba su isa su balle kofarsa ba ko tagarsa. Balantana mu. Ni dai kawai kai abin da na ce, zaka sha mamaki. Har Barsad ya yi nufin yaki, sai wata zuciyar ta ce mishi, to ka kure ƙaryar sama na ka gani. Ai ko tsafi yake bai isa ya iya yin komai ba, tunda babu wanda ke iya yin tsafi a gidan nan muddin Gadaras na nan. Gama ayyana hakan ke da wuya sai Barsad ya dubi Insam ya ce, me kake so na yi maka? So nake na hauyanka ka daga ni sama, hannuna ya kai ga wancan tagar. In dai hannuna ya kai kanta, zan iya zare rodukan jikinta mafeci. Idan har kai iya zare waɗannan rodukan guda 9, ni kuma zan sauka daga matsayina na shugaban fursunonin gidan nan, kai kawo matsayin. Ai kuwa ka sa a ranka kujerarka ta zama tawa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Barsad ya tsuguna bisa gwiwoyinsa, shi kuwa Insam ya hau kan kafadinsa ya zauna. Barsad da miƙe tsaye da shi tamkar wani karamin yaro ya ɗauka.
Insam ya sa hannayensa ya kama rodi guda biyu waɗanda kowanne guda ɗaya kaurinsa ya kai na tsintsiyar hannunsa. Insam ya fara jijjigo waɗannan rodika guda biyu. Nan tace kwanjinsa ya kumbura. Jijiyoyin jikinsa suka tashi, fuskarsa ta dinga taɓewa yana ciza leɓe. Ba zato ba tsammani sai Barsad ya ga gini ya fara tsagewa. A hankali sai gashi rodukan guda biyu sun fara zarowa daga cikin wannan ginin dutse. Karar tsagewar ginin ne ya kai ga kunnan wasu dakaru da ke can nesa kaɗan. Su biyu sai suka dirfafo inda kofar ɗakin take domin su ga abin da ya motsi. A take sai ihun wani fursuna daga can baya ɗauki hankalinsu. Sai ko suka juya suka nufi inda suka jo wannan ihu. Damar da Insam ya samu kenan ya zaro rodunan guda biyu. Kawai sai ya sake kama wasu guda biyu yana kokarin zaro su. Nan take kuwa ya haɗa zufa. Nan da ya gama zare su sannan ya yunkura ya zara kansa cikin tagar domin ya fece. Amma sai Barsad ya carab ya riko kafafunsa ya ce da shi. Kai ka hau kan wuya na ka samu damar fita. Ni kuma wuyan wa zan hau kenan. Ai dole na miko maka hannu naka kama na jinyo ka domin ka fita. Ko dan ka cika alƙawarin da ka ɗaukar min na bani shugabanci. Haka ne kuma. Dama ni bana karya alƙawari. Amma ka sani cewa dokar da muka karya a yanzu hukuncin kisa ne akan mu. Ta yaya zamu iya ceton kanmu kenan? Fita daga cikin wannan kurkukun ya fi tsirar mu wuya daga kurkukun gaba daya. Kawai ka nuna min hanyar da zamu bi mu je inda yariyar gidan nan take mai fitar da ruwa waje. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Insam ya zura kafafunsa cikin tagar. Sannan ya miƙa Barsad hannunsa ya kama. Aiko sai ya dago Barsad sama tamkar karamin yaro ya janyo. Barsad ya cafo saman tagar da hannayensa biyu. A lokacin da Insam tuni ya fito waje ya duro ƙasa bisa kafafuwansa. Cikin hanzari shi ma Barsad ya fita ta cikin tagar ya dira waje. Yana dira ya wuce gaban Insam da gudu ya nufi wani bangare daban na kurkukun. Aiko shi ma Insam ya rufa masa baya suka ringa falfala wani mai sifaffan gudu wanda inda mutum na tsaye a wajen idan suka zo suka gifta hucin iskar gudun nasu ne zai kayar da shi ƙasa. Ko da dakaru suka hango Barsad da Insam a guje sun nufi wani bangare na gidan sai suka biyo su. Dakarun da ke can gaban su ko suna hango su suka zara ta kubba suka rugo kansu. Ya zama na cewa ana nema a sa su Barsad a tsakiya a yi musu rubdugu. Ko da su Insam suka fahimci abin da ke shirin faruwa sai suka fara banki dakarun ta gaba da ta baya. Wata irin tafiyar yaji suka ringa yi da waɗannan dakaru tamkar ana sassabi a gona. Duk da cewa dakarun suna rike da makamai a hannunsu amma kuma sai suka zama a banza. Domin bazar da su suka ringa yi tamkar ana karkaɗo busassun ganyayyaki daga kan bishiya. A daidai wannan lokaci ne suka ji an fara busa wani ƙaho mai ƙarar gaske. Shi dai wannan ƙaho in dai aka ji an busa shi to tabbas babu zaman lafiya wani abu na faruwa a cikin wannan kurkuku. Kuma alama ce ta cewar akwai fursuna da ke ƙoƙarin guduwa. Shugaban dakaru Gadaras kuwa yana kwance a cikin ɗakinsa yana barci tare da matarsa Ilela. Sai kawai ya ji ƙarar wannan ƙaho. Nan take ya miƙe zaune zumbur yana mai tura Ilela daga kan kirjinsa. Hakan ne yasa ita ma ta farka daga baccin da take. Ta dube shi cikin alamun damuwa. A lokacin da tuni ya sako daga kan gadon ya fara shiryawa. Wani mai rabon mutuwan da yake kokarin guduwa daga wannan gida a wannan dare? Ni ma abin da nake mamaki kenan. Mutum biyu ne kacal daga cikin fursunoni za su iya yunkurin guduwa daga wannan gida. Wato Insam da Barsad. Kuma suna cikin ɗakin horo. Babu yadda za su iya fita. Balantana har su kokarin guduwa. Amma dai bari na je na gane wa idanuwa na. Aiko ni ma ina suna kowane ne mai wannan tsautsayin wanda ya gaji da rayuwarsa a wannan duniyar. Shi dai Gadaras ko kallanta bai ba. Ya ci gaba da shiri ya ɗebi dukkanin makaman shi na yaƙi. Ya ɗa marasa nan ya fice daga ɗakin. Nan da nan ita ma Ilela ta sa tufafinta da kuma takalmanta. Ko da ta nufi kofar fita daga ɗakin sai ta ga layar tsafin mijinta a ajiye akan teburi. Al'amarin da ya yi matukar bata mamaki kenan. Ta tsaya cak tana kallon layar tana tunani da wasu wasi. Ita dai Ilela ya sanin ta dare da rana Gadaras baya rabo da wannan laya. Har sai idan zai kwanta bacci da daddare sannan yake cire ta daga wuyansa ya dora akan wannan teburi. Sannan kuma da zarar alfijir ya keto yake farkawa daga barci ya dauki abarsa ya mai da ita wuyansa. Ko so ɗaya a tsawon shekaru biyu da ta aure shi bata taba gani ya mance da wannan laya ba sai yau. Lallai akwai ayar tambaya a cikin wannan lamari. Gama ayyana hakan ke da wuya sai Ilela ta sauri ta fice daga cikin ɗakin. Ta janyo kofa ta rufe ta sa mukulli. Sannan ta falfala da gudu zuwa cikin wannan kurkuku. Duk fadin cikin wannan kurkuku Ilela ce kadai ya mace wacce babu wani fursuna da ya isa yi mata kyakkyawan kallo saboda tsananin tsoron mijinta da kowa yake yi. Ilela ta kasance kyakkyawar mace a barkwatance amma shekarunta za su iya kaiwa 32 zuwa 33. Ba komai ne yasa Gadaras ya aure Ilela ba, face kyawunta da kuma jarumtakarta domin ta kasance mace mai kamar maza sannan matsalarsa a rayuwa iri ɗaya ce. Gadaras ya haɗu da Ilela ne a can kurkukun birnin Misra a lokacin da shine shugaban dakaru masu tsaron kurkuku wanda ya kasance na mata ne zalla. A tarihin wannan kurkuku na birnin Misra wanda aka gina shi sama da shekaru 100 da doriya, ba a taba samun wata fursuna da ta taba samun damar tserewa ba sai Ilela. Sannan su bi tana guduwa, da kyar Gadaras yake iya bin bayan ta ya dawo da ita. Amma sai bayan sun yi mugun artabu, ya sha bakar wahala domin sai sun yi wa juna rauni saboda karfin dantsanta na sadaukantakar da Allah ya bata. Kawai dai da karfin sihiri ne yake samun lagonta har ya samu nasarar kamata. Ba wani laifi Ilela ta yi ba face shiga gidan sarkin Misra domin ta ɗauki fansar mutuwar mahaifinta wanda ya kasance bafadan sarkin. Sai da ta samu nasarar shiga har cikin turakar sarkin, amma da yake yana da karfin sihiri san bata ganshi ba. Alhalin gashi kwance akan gado yana ta faman sharar bacci. Nan fa ta kama duba a cikin turakar, ashe waɗansu kuyangi da ke kwance a ƙasa, masu taya sarki barci ba barcin suke ba. Sun ji motsin shigowarta. Har sai da ta tsallake su, ta nausa can cikin turakar. Sannan ɗaya daga cikinsu ta miƙe tsaye. Cikin sanda ta je ta ɗauki wata gudumar katako, ta doka akan wani faifan ƙarfe.
nan take ƙara faifan karfen ta cika gidan sarautar gaba ɗaya. Nan da nan ko sai ga dakaru da yawa ta ko ina suna tuttuɗowa a guje rike da makamai. Kafin Ilela ta ankara tuni dakaru sama da guda 40 sun kewaye ta a tsakiyar tirakar sarkin. Karar wannan faifan karfe ce ta tashi sarki Marhat daga barci. Ko da ya miƙe zaune ya ga bakuwar mace a tsakiyar tirakarsa ga dakaru sun kewaye ta tashi shigar yaƙi, sai ya kura mata idanu da kyau. Ya ga dai bai santa ba, bai kuma taɓa ganin ta a birnin sa ba. Har dakarun sun yunkura za su afka mata, sai sarki Marhat ya daka masa tsawa. Kai, ku dakata. Nan take suka ja da baya. Ya sako daga kan gadon sai ya dube ta cikin murmushi ya ce, Ke ƴan mata wace ce ke? Sannan kuma wani ganganci ne ya kawo ki cikin tarakata domin ki min sata? ko da jin wannan batu sai Ilela ta murtuke fuska, ta dubi sarki Marhat cikin harara mai nuna tsananin kiyayya ta ce, Da sata na zo yi ba nan zan zo cikin sirakar ka ba. Da can baitul mali zan je inda ka boye zinare da lu'ulu'u. Na zo ne domin na sheke ka. Ke kuwa laifi mai ne miki da har kike son sheke ne? Ka kashe mutum ɗaya wanda shi kaɗai ne ya rage min jal a duniya. Wato Barde Amzat, shi ɗin ya kasance mahaifina ne, saboda haka dole ne yau takobi na ta sha jinin ka. Tabbas ni ne na sheke mahaifinki, kuma na yi hakan ne saboda shi ne san sirrin dukiyata da kuma sirrin tsaron rayuwata. Ina tsoron kada wata rana ya ci amana ta ya haɗa baki da wasu araban da rayuwata ko kuma dukiyata ne. Dama na samu labarin yana da ya guda ɗaya, wacce tun tana da shekaru 7 ya ɗauke ta daga nan birnin Misira ya kai ta can birnin Askandariya wajen wani gawartaccen mayaƙi domin a bata horon jarumta. Babu irin neman da ban yi miki ba, ke da mayaƙin da yake baki horon, amma san ban gan ku ba. Akwai wani littafi wanda ke ɗauke da sirrin inda na ɓoye dukiyata da kuma inda sihirin tsaron rayuwata yake a hannun mahaifinki, wanda har na shege shi ban san inda wannan littafi yake ba. Kuma bincike ya tabbatar min da cewa kima baya hannunki, sai dai babu mamaki za ki iya sanin a inda yake. Saboda haka yanzu kina da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ki sanar da ni inda wannan littafi yake, ni kuma zan baki dukiya mai tarin yawa wacce har ki mutu ba za ta kare ba, amma za ki bar min ƙasata ko kuma na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Kai tsohon azzalumi kuma fitilu, na san irin bautar da mahaifina ya maka. Wannan matsayi da ka kawo a yanzu shine sanadi, domin ko ya bani labarin komai. Kawai abin da ba zan iya tunowa ba shine inda wannan littafi na sirrin ka yake, saboda a lokacin ina karamar yarinya sosai. Ni da kai babu wani batun sulhu, sai dai kaifin takobi ya shiga tsakanin mu. Kafin sarki Maharat ya buɗi baki ya ƙara faɗin wani abu, tuni Ilela ta afka dakarun da ke kewaye da ita ta hausa da sara da suka cikin wata irin gagarumar jarumtaka da matukar zafin nama. Kafin cikar da kiku 180 ta zubar da su a ƙasa, wasunsu a mace wasu a galabaita cikin jini. Nan take sarki Maharat ya kama yi mata tafi sannan ya dube ta ya ce, Tabbas kin cika jaruma, sai dai mahaifinki ya yi kuskure da bai samo miki sihirin tsafin da zaki iya tunkara ta ba. Ni a rayuwata ban yarda da wani tsafi ba, saboda haka bai isa kare ka daga takobi na ba. Tana gama faɗin hakan ta tunkari sarki Maharat gadan-gadan. Ta ɗaga takobinta sama da rufin tana zuwa ta tafka mishi sara. Nan take nuna ta da ɗan yatsa. Ƙasar wannan guri ta riƙe mata ƙafa tamkar an yi wa ƙarfe walda a jikin wani ƙarfa. Dan fa ta yunkura iya ƙarfinta. Amma ina ko kaɗan ba ta iya motsawa daga wannan tarkon sihiri. Marhat ya sake daga hannu ya nuna takobin da ke hannunta. A take ta ji kamar an fusge wannan takobi daga hannunta zuwa hannun Marhat. Domin samun ci gaban wannan labari, za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mega Dub Studio TV.